karfin ka ga miji sun gaza kashe ka. Suna sara ga shara a yanzu da karfin ka. Jiji pension Nasarawa kowa ya san ka. Jirgin sama ko macen tsari yau ta ganka. Makiya sun hakura a yau duka sun bi ka. Alhaji Sani Oseze kai nake wa tambura. Aliji na kasar mu ko a yau in an jira. Domin kayi daban cikin su kai ne kai zara. Yawa ka taka ce nake ta yin taka saurara. Zaki sarki ni na faɗi kuma na ƙara. Ruwa da rotsa dutse ga mai babban damtse. Ga makiya sun ratse ga shanya an matse. A yau ko zan rantse shidiji gwarzo ne. Sannan mai kwazo ne mai san jama'a dai ne. A gida da gida shi ne sarauniyar waka Jamila Kogi take ma kiɗa na girma. Diji ga guda na ya gayya cikin dubu fasa taro. Alhaji Sani Oseze wallahi kai ka zama babba. Sannu diji pension dar Nasarawa sa'ai ma. Ga guda na ya gayya cikin dubu fasa taro. Alhaji Sani Oseze wallahi kai ka zama babba. Sannu diji pension dar Nasarawa sa'ai ma. Ga guda na ya gayya cikin dubu fasa taro. Alhaji Sani Oseze wallahi ni ban raina ba. Sannu diji pension dar Nasarawa sa'ai ma. Ga guda na ya gayya cikin dubu fasa taro. Alhaji Sani Oseze wallahi kai ka zama babba. Sannu diji pension dar Nasarawa sa'ai ma. A gaza mini Allah na rera baitocin babba. Sannu diji pension na Nasarawa sa'ai ma. Domin Rasulun maikin da baka yi wasa ko ba. Alhaji Sani Oseze a gaida wamban toto. A yanzu waka zai yi ba za na so in saba ba. Sannu diji pension na Nasarawa sa'ai ma. Yabi Alhaji Sani Oseze babba dan babba. Alhaji Sani Oseze a gaida wamban toto. Ai uban kwarai ya huta ba za a yi mai gori ba. Sannu diji pension na Nasarawa sa'ai ma. Alfahar zane ba a waka ban kina kara ba. Alhaji Sani Oseze a gaida wamban toto. Jamila Kogin waka sarauniyar waka ta Kogi. Ga guda na ya gayya cikin dubu fasa taro. Alhaji Sani Oseze wallahi kai ka zama babba. Sannu diji pension dar Nasarawa sa'ai ma. Mai da hannun kyauta baya kun gara mun ne. Sannu diji pension na Nasarawa sa'ai ma. Idan na ce ba kai min wallahi na yi butulci ne. Alhaji Sani Oseze a gaida wamban toto. Ashe yaba kyauta Hausawa sun kace kwatukwici ne. Sannu diji pension na Nasarawa sa'ai ma. Shi mai fada da cikawa ganin shi ma alkhairi. Alhaji Sani Oseze a gaida wamban toto. A yanzu al'umma sun kace ko ai kai jigo ne. Sannu diji pension na Nasarawa sa'ai ma. Har ido masu ido a yanzu duk sun gaggane. Alhaji Sani Oseze a gaida wamban toto. Yana da waka yau kai nake yi wa ban fasa ba. Ga guda na ya gayya cikin dubu fasa